To jama'a, barkanku da dawowa cikin wannan shiri namu na name, place. Kun dai ƙara wasan. To a yau na tare da Lsvee, Mama's boy, big noise. Na gode Lsvee, kana da ja? Ina da experience a yin nan. Duka contestants ɗin da na yi da su sun zo na gama da su. Ma gama da ni za ka yi. Yeah, that's the whole. To ba matsala, Allah ya baka sa'a. Yeah. Ka samu ka shine Lsvee. To ba matsala, I will try my best. Shikenan. Please don't forget to like, comment, subscribe, share, and enjoy this video. Let's go. Female names. Hadiza. Sunayen mata. Ai sai kai. Oh, haba. Let's make female names. Oke, kai za ka ma fara. To bari mu fara. Female names. Jummai. Hadiza. Bilkisu. Zainab. Rabia. Early morning is for children, as they say. Na kai akwai wani suna ne da nake so in kawo kaya ne mai ƙarfi. Yawwa, so garin in kawo shi sai abin nan. Muje ba matsala. Yo. Okay. Yo. Muje. Today is my day. Let's go. Food. Rice. To Shinkafa. Indomie. Ya wannan ya faɗi. Zo muje. Place. Buni fa. Okay, place. Kaduna. Kano. Maiduguri. Jigawa. Yobe. Maiduguri. Na faɗa Maiduguri. Yaushe kace Maiduguri? Ka duba gani. Na faɗa Maiduguri. Yaushe ce Maiduguri? Second abin nan dina na faɗa Maiduguri. So na buge ka. So muje next. Animals. Monkey. Chicken. Goat. Ram. Cow. Leg. Ya faɗi. And leg is leg an animal. Ka san wai me yazo kai na cow leg? We need some milk. Let's go. Ne yanzu ne ma cin rayi. Bari. Muje. There's more. I zan cige mu. Colors. Black. Red. Blue. Pink. Yellow. White. Orange. Maroon. Purple. Peach. Pink. Brown. You are a failure. You Na kaɓe shi. Muje. Hai. Nice. Muje ba ku mai. Cars. Cars. Benz. Peugeot. BMW. Camry. Toyota. Mitsubishi. Honda. Hey. Let's go, ladies and gentlemen. Yo. Na bashi bonus. Muje. 5-1 kenan ko 4-1? Haba. 4-1. 4-2, sorry. Ina da wannan Muje. 4-2. 4-2. Muje. Artist. DJ Diesel. Ado Gwanja. Lsvee. Hamisu Breaker. Lil Prince. Umar M. Sharif. Fizzy. Davido. Whiskey. Burna Boy. Aerostar. Shit. What's wrong with me, man? Lsvee. How much? Muje. Sabon I'm gonna black market. Muje. I am ahead of you still. Muje, I am ahead of you still. Okay. Huh? Muje. Restaurant. Hungry Nomad. Cafe Le Bugatti. Red Silk. Chicken Republic. Disney Chicken. You are a failure. Tantalizer. Mr. Biggs. Kilimanjaro.
Mu je. Ya kamata ma points uku ya kamata a ban a wannan. Sai a Kannywood actress mace kenan. Okay, that's Kannywood actress Hadiza Gabon. Nafisa Abdullahi. Diamond Zara. Rahama Sadau. Fatima Kinal. Bilkisu Shema. Mira Shaibu. Bilkisu. Get out. Social media. Social media platforms. Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram, YouTube. Na ba shi bonus. Sai ba ni ci ba? Kai ka ce amma na yi winning. Sai amma Na dan baka bonus ne ma wa'annan da ka cin. Saboda dai kar a ce mai abu na zo na buge shi. Na mai wallo. Amma na Sorry. na da dangi tashi. Amma Tashi ka wuce kawai. na wannan Tashi ka wuce. Na ansha kujeranka. to amma ka ce musu su subscribe da ko. To ku yi subscribing a YouTube channel din shi. Ku subscribe. Shit! I am the winner. How market? Shit! Za mu yi rematch. Ba a nan ta tsaya ba. Idan na subscribe. Okay.